Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, kullum gashi maganar da muke faɗa wa mutane ba sa so su yi amfani da shi. Wasu suna ganin kamar cewa an yi magana idan ka yi abu na kirki ko bayan baka nan in baka nan mutane shi za su kalla su yi magana. In kai ba na kirki ba ko da kaɗan ne za a yada a dinga magana a kanka. Yanzu ku duba ku gani, saboda Allah fa, Kamal aboki gashi Allah ya ɗauki ran shi baya duniya, to gashi kuma ya yi wasu abubuwa. Ni fa zan nuna a videos da zan nuna a gaba saboda ya zama darasi. Wasu ma za su jawo shi amma sai na nuna yana can gashi baya nan, kuma lallai sai ya tarar da result ɗin abin da ya yi, musamman a wannan videos da zan nuna. Kawai abin da zan ce shine kawai Allah ya ji kan musulmi, kawai shine kawai, amma wallahi ba zan yi kuka ba. Kana mai kuɗi baka ba da zakka, baka taimako, tunaninka kai kaɗai Allah ya fi so da ya ɗauka ya baka? To bari ka ji, ya baka ne domin ka taimaki wanda ba su da shi. Idan kuma har baka taimaki wanda ba su da shi ba, ya ƙwace abinsa. Kana talaka, baka sallah, baka salati, baka addu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu saboda Allah, a duk sana'ar da za ka yi a duniya, dai ba wai haramun ba ne. Yanzu wannan bawan Allah ko da wannan abin kawai ya tsira a rayuwarsa, ya bar abubuwan da duk wanda ya gani zai masa addu'a na kirki. Irin komedin da yake kenan, babu batsa, babu wani abu, sai dai abu a hikimance. Kai, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, mu kuma Allah ya kyauta karshen mu, Allah ya samu gama duniya lafiya. Ma duniya ba mu tarbata ba ce.